touch our life with health, because they come with great doctors. They come with great medicine to help our community. Sun saba kawo mana taimakon abinci, suna taimaka mana. Amma alhamdulillah yau an kawo mana doctoci, suna duba mu kamar yanda zaka je asibiti a duba ka, kuma ana ba mu magani, magani mai inganci. Mun yi mata dan farin ciki, muna godiya da wannan new condition. Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya karrama ta, Allah ya sa kanta gajiya da Alhamdulillah mun gode da wannan rana ta farin ciki. Bani Abu Rashid Isa wannan abu da aka kawo mana Allah ya kara alheri. Wannan abu da aka kawo mana mun gode da kokarin da kuka yi mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a ga mu wannan abun lafiya. Na gode. Gaskiya fi sabilillah ba ma ni kaɗai ba, kusan mutane da yawa sun yi farin ciki da shi, musamman manyan mu da suke nan da kuma matanmu. Akwai wanda wallahi kuɗin sayan kafinuwa bai da shi, sai gashi an kawo masa magunguna har gida, muna masa fatan alkhairi. Kuma Allah ya saka da kai, mun ji daɗi sosai sosai. Mun fa gode, mun gode, Allah ya saka mu.